Zaka kenan His Excellency Injiniya Abba Kabir Yusuf yayin ziyarar gani da ido na wannan gada da take kan titin Zaria Road a daidai wannan lokaci. Mai girma gwamna da kansa ya tattaki don ganin halin da wannan gada take ciki. Ya fito da Kano kenan His Excellency Injiniya Abba Kabir Yusuf Abba gida yayin ziyarar gani da ido a wannan gada ta Zaria Road.
ne